yake ku sauke a duk sanda muka zo nan gurin abinda za a yi a wakilin kuduwa abin na koyon sana'a ku bar kallon shi a matsayin alkawalin 'yan siyasa wallahi in muka ce za mu yi da gaske muke duka wannan sana'a da aka koya muku ya fi koyon sana'ar muhimmanci a samu marayu wanda ke da gurin yin koyon wannan sana'a tun daga rijista har kayan koyo da koyarwa na wannan marayu na ɗaunawi. Kafin ma datse ba na datse magana ba ne kafin ka rufe baki yanzu an samu marayu guda 5 da suka zo suka ce su suna da bukata a sa sun lissafi an sa su cikin lissafi sannan kuma wa'annan 40 su daga aljuhuna ne sai kuma a yanzu zan ba da ɗan wani abu wanda za a ɗan biya kuɗin rumfuna ban san da taro ba tun daga farko da mun ɗan yi wani abu tun